Abu ɗaya tak da kuke bukata kafin fara samun kudaden ku in dollars. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan muku bayani game da wani abu mai mahimmanci guda ɗaya tak da kuke bukata kafin fara samun kudaden ku in dollars. Idan har kana son ka fara samun kuɗin shiga in dollars to wannan abu na da matuƙar amfani ka mallake shi. Ba wanda ma zai tsallake wannan abu, babu wanda zai iya tsallake wannan abu, kowa yana da bukatan shi. Saboda haka a wannan video zan muku bayanin wannan abu mai mahimmanci. Ku tsaya ku kalla video tun daga farko har ƙarshe domin ku amfana da abubuwa da yawa wanda zan faɗa muku a wannan video din. Shin menene wannan abu da nake magana, wannan abu ɗaya tak din nan? Wato wannan abu shi ake kira da domiciliary account, wasu suna kiran shi da dollar account. Shin me ake nufi da domiciliary account? Ya kamata ka mallake domiciliary account? Ta wani hanyoyi ne zaka bi domin mallaka? Wasu abubuwa da ake bukata domin mallakan domiciliary account? Duk a wannan video zan muku bayani yadda abubuwan suke. Sannan zan baku hanyoyi masu sauki da za ku bi wajen samun dollar account a ƙarshen wannan video din. Saboda haka ku tsaya ku kalla wannan video tun daga farko har ƙarshe domin ku amfana. Kada ku manta ku yi sharing wannan video din ga yan uwa domin kowa na buƙatar wannan account din. Ka yi sharing saboda mutane su amfana da shi sosai. Ba abin da zai kare ka, ba abin da zai rage ka don ka yi sharing, sai dai ma ya kare ka domin za ka samu lada. Mutane da yawa sun amfana da wani abu ta hanyar ka. Saboda haka me ake nufi da domiciliary account? Shi domiciliary account abin da ake nufi asusun ajiyan kuɗi ne wanda zai baka daman mallakan kuɗaɗen da suka shafi na ƙasashen waje kai tsaye ba tare da wani matsala ba. Kamar yanzu kana aikin kasuwanci ko kai kamar yadda kuka sani Facebook sun fara biyan duk wani na Nigeria, TikTok suna biyan wasu, sannan YouTube suna biyan duk mutane. So kuma in suna biya duk suna biya ne in dollars. So kamar yanzu haka zaka iya zuwa ka buɗe wannan domiciliary account domin fara samun kuɗaɗen ka in dollars. Shi domiciliary account ana iya receiving kuɗaɗe da suka shafi dollars, pounds, euros, kuma ka je ka iya cire su ka dinga ganin kuɗaɗen ka ido da ido ga sunan kana tattabawa. So wannan domiciliary account kenan zai baka dama asusun ajiyan kuɗi ne kamar yadda kuka san account ɗinku da kuke amfani da shi, local account ɗinku da kuke amfani da su irin su GT, First Bank, UBA, Stanbic da sauransu. Duka wannan bank ne wanda muke iya sa kuɗaɗe in naira ko. So shi kuma domiciliary account ana iya receiving kuɗaɗe, ana making transaction kuɗaɗen da suka shafi dollars da euros da pounds da sauransu. Saboda haka kowa na san yana buƙatar wannan domiciliary account. Sannan kamar wanda yake son ya zama freelancer, wanda yake so ya fara samun kuɗi a online, wanda na yi video a baya sosai, so duk kana buƙatar wannan account ɗin sosai. Kafin na fara faɗa muku abubuwan da kuke buƙata domin mallakan wannan account ɗin domiciliary account, shin me ake nufi da dollar account? Shi kuma dollar account shi kuma kana iya karɓan kuɗaɗe da suka shafi dollars ne kaɗai kawai, ba kamar domiciliary account ba. Za ka iya receiving kuɗi da suka shafi dollars, euros, pounds da sauransu. Duk wani kuɗaɗe international kuɗaɗe za ka iya receiving da domiciliary account ɗin har kana da shi. Yanzu wasu abubuwa mutum yake bukata domin mallakan domiciliary account kafin mu je kan dollar account? Shi kuma abu na farko shine za ka ziyarci bankinka. You need to go to your bank. Kana bukatan ka je bankinka domin mallakan wannan domiciliary account. Yawancin bankunan da muke amfani da su a Nigeria irin su kamar su Stanbic da su menene First Bank, GT da sauransu, yawanci dai irin bankunonin nan suna da wato abin da ya shafi domiciliary account. Sukan buɗe wa mutane domiciliary account. Kowa ya comment da bankin da yake amfani da shi domin na faɗa muku shin suna buɗe ma mutane domiciliary account ko ba sa buɗe ma mutane. Abu na biyu da kuke bukata shine kuna bukatan national ID card ko international passport. Irin wannan nawa kenan wanda muke amfani da shi a Nigeria, international passport na fita kasan waje kenan ko. Da kuma abin da ya shafi BVN. Kuna bukatan waɗannan abubuwan guda biyu da na lissafo. In ma ka samu national ID card wato NIN kenan, ko kuma in kana da international passport kana bukatan shi. A cikin guda biyu dole ka zaɓa guda ɗaya wanda za ka yi amfani da shi. Sannan kuna bukatan wato BVN. BVN za a yi amfani da shi wajen buɗe muku wannan domiciliary account. Sannan abu na uku wanda kuke bukata kuma under abubuwan da banki za su bukata, kuna bukatan references ga waɗanda suke da current account. Wannan abubuwan guda uku su kuke bukata bayan kun je banki ɗinku domin samun domiciliary account. Abu na uku wanda kake bukata domin buɗe domiciliary account shine abin da ya shafi cike form. Za ku cike form. Akwai form ɗin da banki za su ba ku, su tambaye ku wasu abubuwan da ya kamata su tambaye ku. Ya danganta da bankin da kake amfani da shi da wasu sharuɗa da ya kamata ka cike. Shi za su tambaye ka nawa za ka dinga samu da sauransu. Duka waɗannan tambayoyin me za ka yi da shi da sauransu.
so duk za su tambaye ka sai kai ka cike, duk ba shi da wahala. A kwana ɗaya za ka iya cike wannan abun a kwana ɗaya. A wannan kana zuwa ma za a baka form ɗin ka cike, ba wani wahala. Waɗannan su ne abubuwa guda 3 da kuke bukata domin buɗe domiciliary account. Kamar yadda na yi alƙawari na ce duk wanda ya tsaya har ƙarshen wannan video din zan muku bayani yadda za ku samu dollar account, ba ma dollar kaɗai ba, hatta euro pounds duk za ka iya samu account number ɗin da za ka iya amfani da shi wajen yin transactions ɗinka da sauransu. In kana so ka tura mutane kuɗaɗe ne in dollars za ka iya amfani da shi, in kana so ka yi receiving kuɗaɗe ne in dollars za ka iya amfani da shi. Wannan hanyar shine zai zama part 2 na video ɗinmu da za mu kawo muku na yadda za ku buɗe account ba tare da kun je banki ba, for free. Kuma za ku iya using, akwai abin da ake kira da su Pioneer, su Grey.co, su GPay, duka suna nan da yawa. Zan faɗa muku, zan muku videos daban-daban wanda za ku koya yadda za ku buɗe wannan account ɗin step by step process. Amma ka tabbata kana da wannan takardun da na faɗa, saboda duk account ɗin da za ka buɗe sai sun tambaye ka menene national ID card ɗinka. Gwara ma BVN ba a cika tambaya ba, amma kaga national ID card kana buƙatar shi sosai, da kuma wasu details wanda a part 2 in Allah ya da zan muku bayanin yadda za ku samu waɗannan accounting, kuma zan ajiye muku link in kowanne domin ya kai ku kai tsaye wajen yin registration da sauransu. Zan yi bayani yadda kuka san, duk wanda yake kallon video na ya san yadda nake bayani step by step. To haka zan muku bayani yadda za ku buɗe waɗannan accounting cikin sauƙi for free, ko sisi ba za ka sa ba, sai dai ka jira lokacin da za ka fara samun kuɗaɗenka in dollars insha Allah ta'ala. So ina fatan kun ji daɗin wannan video din. Ku daure ku yi subscribing ga wannan channel din namu mai suna A.J.Y Media idan kuna kallon mu daga YouTube ne, idan kuma daga TikTok ne ko Facebook ko Instagram za ku iya following din mu a A.J.Y Media, kuma ku yi liking videos din mu domin kawo muku sababbin videos da zaran mun daura. So sannan ku yi sharing ga yan uwa domin mutane da yawa su amfana. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.